Barkan mu da haka. Idan dai kana bibiya kafafen yaɗa labarai, ka san dai cewar auren Zahra da auren Yusuf ɗan gidan shugaban ƙasa ya gabato, a inda shagulgula suka kankama har aka samu wani hotuna da suka bayyana a satin da ya gabata, inda Zahra hotunan da suka fito fili da kuma yanayin yadda ta ɗau hoton mutane suka dinga tir da wannan al'amari. To kwatsam kuma a wannan rana wasu kyawawan hotunan shagalin kamun ɗaurin auren Yusuf Buhari da gimbiya Zahra Nasir Bayero da aka yi a ranar Laraba sun bayyana. Wani fata za ku yi wa angwayen? Wannan hotuna dai sun bayyana ne a wannan rana. To Allah ya ba su zama lafiya dai, Allah kuma ya sa albarka a wurin nasu. Sannan kar ka manta kuma ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan baka subscribing ba, muna so kuma kai subscribing, kai like, kai sharing bidiyon mu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura videos masu muhimmanci irin wannan. Allah ya ba da zama lafiya.